babu ke a dama na ba za na kalli kowa ba. Yau sanki ne faɗi ya shigan ya kama zuciya, ba ni gani sannan ba ni ji daure ki tausaya. Na san nima da sanki a raina ba za ki yada ni ba, mai kinki ko ina na gan shi ba za na bar shi ba. Dole in nuna dukka bajimta na kan ki sahiba, domin ƙaunar ki na yau nisa zara hugin biya. Ke ce na sa a raina Fatima kin gamsa rauniya, kyawun ki ya fice Fatima ko babu kwalliya. Ke zan kira gwanata kin zam habibiya. Domin kallon ki in har na yashi ne yake sakar nutsuwa, dan na fahimci in baki lallai ko zan zamo gawa. Ƙaunar ki ce a yau ta saka wasu ke kallo na kamar wawa. Burina ne bayan aure ki fatan ma a gida na ki zauna. So da amana Fatima wani da ke zan baki da kulawa Fatima juna sai mu rike. Ni zan saki dariya Fatima ke dai a zuciya. Zan kira ki sarauniya kin zarce mata na duniya. Ni in dai babu ke Fatima ai za na sha wuya. Alƙawarin mu za mu rike Fatima kar mu yi rabuwa. Rufe sirrinmu kar wasu su yi tunawa. Ƙaunar mu ni da ke Fatima ta zama ana ta nunawa. Ko da bacci da ke yi su da ke in an kira ni farkawa. Na zan waɗanda ba akan ki zan iya sarrafa.